sa a ran ki zan miki agaji, karkice kin gaji ki yarda zana rike ki da gaskiya. So garkuwar ciki ka sa a ran ka zan maka agaji, karkace ka gaji da ni da kai mu tsaya kan gaskiya. So garkuwar jiki a zuciya yake yin zagaya, ya bi sassan jiki ya hana ka sukuni duniya. Rayuwa ta suna da daɗi in babu shan wuya, yin dace a so ya sa ka je ba kamar ka a duniya. Ke cikin zuciya miya aure ni da ke, ko a gidan ku ba sansani na yo sabo da ke. Shakurmin ki sahiba ni inuwar ki na shan take, ki ce kaɗai a riban da ke ba komai kin jiya. Sallah zamiyo mi wajen jalala godiya, da ya yi mana so ya ƙauna cikin sayo mana juriya. Mun alƙawari ba rabewa ko kuma wariya, sarki rabbana ka amsa don khairul anbiya. TV danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura.